wato zakka asalin ta dattin mutane ce kamar da manzon Allah ya bayyana lokacin da Abdullahi dan Abbas da shi da Al-Muttalib suka zo wajensa suka ce ya ba su daga cikin dukiyar zakka su je su yi aure su samari ne gorantaka ta dame su sai manzon Allah yake cewa ba ta dacewa da gidan annabta domin dattin mutane ne yasa gidan annabi ba su cin sadaka to kaga da gurin larura ce take sa mutum ya karɓi zakka in ba larura ba dan me zaka zama matattarar dattin mutane ina fata an fahimta amma larura sai ta halatta maka kaci ba an ce in larura ta zo maka tunaman alade balantana zakka da aka ce ausafun nas ma'ana dattin mutane shi yasa ai ahlul baiti ba sa cin zakka duk wanda yace sharifi ne to kare ta sadaka duk wanda yace jikan annabi ne kar a fitar da zakka a baki in ko yace ya karya ka'idar gidan annabta amma yanzu kaga sai a ce wani jikan annabi ne amma wani ya aika masa 50,000 zakka wani ya aika masa 100,000 zakka wani ya bashi rabin miliyan zakka jikan annabi da zakka jikan annabi baya cin zakka inda ma hiya awsaqun nas